Ita garlic abin da suke cewa allium sativum, ma'ana tana daga cikin nau'i kamar yadda muke faɗa na abin da suke cewa antifungal ce. Ma'ana antifungal sinadari ce da take magance duk wani yiwuwar kamuwa da ciwo a jikin ɗan adam. Sannan har ila yau wannan sinadari abin da ake cewa allium sativum garlic kenan tana maganin abin da ake cewa immune modulatory agent ce, ma'ana tana maganin kansa ko karewar yiwuwar kamuwar kansa a jikin ɗan adam. Garlic tana maganin abin da suke cewa hepatoprotective agent ce, wanda ma'ana duk wasu matsala related to the liver, tana magance duk wani matsala na abin da suke cewa liver, ma'ana hanta fa kenan fa. 'Yan uwa da yawan likitoci sukan haɗa pharmacology suka ce ana haɗa magunguna da yawa na ciwon hanta da abin da suke cewa garlic tafarnuwa. Garlic tana taimakawa wajen digestion na abinci, ma'ana digestive system protective agent ce, kuma tana taimakawa wajen anti-diabetic, ma'ana tana magance duk wani abu da ya shafi ciwon ainihin siga kenan, domin tana daidaita abin da ya shafi abin da suke cewa insulin. 'Yan uwa da yawan magunguna pharmacology suka ce akan haɗa shi ne na ɓangaren abin da ya shafi diabetic da tafarnuwa wato garlic. Kuma kan mu manta ita anti-obesity ce fa, ma'ana tana taimakawa wajen rage ƙiba. Na mata masu son slimin ba sa son ƙiba da yawa, to ku yawaita amfani da tafarnuwa. 'Yan uwa tafarnuwa fa tana da magunguna masu tarin yawa, compound element da take da su fa a cikinta masu tarin yawa. Akwai irin su abin da ake cewa neuroprotective, wani sinadari ne yake taimakawa wajen wanke jijiyan mutum, wanke jijiyan namiji, mace, yaro ko babba, wanda jini zai ci gaba da flowing yanda ake so ba tare da illa ba, jiki ya zauna lafiya. Kuma renal protective agent ce, tana taimakawa wajen hanyoyin wanke oda. Dama ka kumanta tana da cin abin da likitocin habali suke cewa blood purifier ce, ma'ana blood purifier, tana wanke jinin mutum kamar yadda aliosefa take, ma'ana albasa kenan fa. Akwai fa'idoji da yawa, amma kada ku ji muna ta wannan ku ɗauka cewa ba ta da illa. 'Yan uwa tafarnuwa tana da major side effect manya-manya a jikin ɗan adam, wanda za ta iya hallaka jikin mutum, kamar su me. Sannan sai muka ce it used 7 years if it could cause blood breath da sauransu. Ma'ana yace cewa if use idan aka yi amfani da ita about kamar akalla 7 years za ta iya haifarwa da mutum bad breath, especially raw nata. Ma'ana idan aka yi amfani da tafarnuwa tsawon shekara 7 kullum sai na yi amfani da ita, za ta iya haifar ma da wari ko da yaushe in kai numfashi, za ta iya haifar maka da na biyu heartburn, ma'ana ƙwarnafi kenan, za ta iya haifar maka da gas ko da yaushe ka dinga yawan iska tana fita daga dubura, ma'ana tusa kenan, za ta ko da yaushe ka ji warin wannan abu yake, za ta iya haifar maka da diarrhea, gudawa ko da yaushe wacce ba ta tsayawa, za ta haifar karame ruwan jikinka ya ta karewa mutum ya mutu, za ta iya haifar miki da ke mace bleeding, jini, rikicewar bako. Yawan amfani da tafarnuwa in yi oba ya kama ka, za ta iya haifar miki da bleeding, jini ko da yaushe, wanda zai iya haifar miki da rashin ɗaukar ciki. To kaji fa. Har ila yau daga cikin fa'idoji, ma'ana compound element na cikin garlic, akwai a wacce suke cewa allium sativum, akwai abin da suke cewa alin sulfate. Shi wannan alin sulfoxide nan wani sinadari ne da yake taimakawa wajen wanke duk wasu salasalai da suka gama amfani a jikin mutum, ko kuma duk wata guba a cikin jikin mutum. Shi ne fa wannan sulfoxide ko kuma sulfoxide, wani sinadarin da alin da ake ci masa alin, yana nan a cikin tafarnuwa. Kai in fact ita fa wannan tafarnuwa ma tana containing ɗin bioactive compound, ma'ana plenty bioactive compound. Tana ɗauke da compound da yawa masu ƙarfin ban mamaki, irin su allicin. Shi allicin ɗin nan fa yana magance abin da suke cewa cardiovascular disease, ma'ana duk wani abu da ya shafi zuciya. Protecting, yana kare abin da ya shafi, kuma a cikinsa akwai antioxidant. A cikin allicin akwai abin da suke cewa anti-cancer, akwai shi, akwai antimicrobial, duk a cikin allicin fa akwai abin da suke cewa anti-asthma, duk a cikin fa allicin akwai. Kai yana magance blood pressure, duk a cikinsa fa akwai wannan sinadarin a ciki.
ma'ana a cikin garlic tafarnuwa. Masana ilimi na abin da ya shafi zuciya suka ce suna haɗa magunguna da tafarnuwa ta wani sinadari da ake cewa diallyl sulfide. Wannan yana magance wani abu da ya shafi zuciya, ciwon zuciya da ƙwaƙwalwa na mutum, sannan kuma yana magance hanyoyin jini, neuroprotective agent ne duk a cikin tafarnuwa. 'Yan uwa, masanan suka ce suna haɗa magunguna da tafarnuwa na habal da kuma na bature, domin a cikin tafarnuwa akwai abin da suke cewa adjoin. Shi wannan adjoin compound wani sinadarin da yake da anti-tumor, ma'ana yana magance duk wani ƙari, duk wani mai fama da ciwon ƙari to yana magance wannan abu, kuma antifungal ne, antiparasitic agent ne duk a cikin tafarnuwa. 'Yan uwa, akwai wani sinadari a cikin tafarnuwa da suke ce masa S-allyl cysteine. Shi wannan sinadari antioxidant ne, anti-inflammatory ne, kamuwa da kowane irin ciwo na infection, chlamydia infection, abin da ya danganci staphylococcus, syphilis, gonorrhea, wannan abin da suke cewa yeast infection da sauransu duk yana cikin wannan sinadari a ko kace ciyawa ko a halitta tsirrai, ma'ana tafarnuwa kenan fa. Kaga kenan in kana neman ko kina neman maganin infection to a lazamci amfani da tafarnuwa a cikin abinci. Akwai sinadarin antioxidant kamar yadda muke cewa wanda yake kare duk wata gabbai ta jikin mutum ta yi aikin ta yadda ya kamata ba tare da wani infection ba. Akwai anti-inflammatory kamar na faɗa, akwai antibacteria kamar na faɗa. Gaskiya a cikin tafarnuwa akwai abubuwa masu tarin yawa waɗanda herbalist na duniya suke haɗa magani da ita, kamar ɗauki mutanen Ayurveda. Ina yawan kafa misali da ita da India dangane da Professor nan abokina Dr. Rabin Sinha kenan, ko in ce Professor Rabin Sinha ya samu Professor wannan kenan. 'Yan uwa, ku dinga bibiyan mu a Fadimatu Islamic Herbal Center da ke Gaida, Kano, Najeriya, ko kuma ku dinga subscribing namu a YouTube namu din dai da na faɗa, Fadimatu Herbal TV, ko ku kira ni dan ƙarin bayani a 070 30 94 5511. Sunana Hamis Muhammad Gaida, Kano, Najeriya.